وبه نستعين إنه هو خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الفرج وما صلي بها تعاوننا كفاتا صديق علي موسى koko alal bait daily ko kuma idan kaga wannan a YouTube to ina maka sallama irin ta addinin musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin bidiyon da muke na warware shibohin wahabiya da suke nuna kan cewa mu mabi alal baiti mun shiga cikin yan annabi ne mun yi zabe. A wannan bidiyo din in ba a manta ba a bidiyo na baya mun yi bayana ne yadda sabon annabi Salman al-Farisi ya musulunta bayan an bashi wasu ka'idoji da zai je ya nemi annabi a garin Madina, sa'annan bisa wannan ne zai ga annabi, har muka ce an ce masa akwai yana da tambarin annabta kuma baya cin sadaka yana cin kyauta da dai makamantansu, kuma je gwada ya tabbatar da haka, wanda muka ce wannan dalili ne da ke nuna kan cewa lalle Allah subhanahu wataala zabe yake ba wai yana barin al'umma bane su zabi wa zai jagorance su ba, saboda menene mutane batattu ne, dole ne Allah ne zai zaba musu jagoran da ya dace da su ya zamanto su da su. To a wannan bidiyo na yau kuma zamu zo ne zamu karaso gaba banga a cikin tarihi mu duba hadisi dar wanda ya shahara da suna hadisu yomul dar ko kuma a ce masa yomul inzar ko kuma hadisul ashira, duk ya shahara da wayannan sunaye din. To wannan hadisi din wata ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya gayyaci wannan danginsa saboda ya kira su zuwa ga musulunci, kuma wannan na daga cikin manyan dalilan da mabiya alal bai suke doka a matsayin kan cewa dalili ne da ke nuna kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ya riga da ya naɗa khalifa sa tun ma kafin ya kira sauran mutane gama gari, saboda a cikin wannan hadisin zamu ga inda yake cewa a cikin kuwa zai yadda ya taya ni wannan aiki din ke zamanto waziri na kuma ya zamanto khalifa na. So sai dai kuma ya aka yi wannan hadisin ya kasance shine saboda akwai bayan shekara ta uku bayan aiko da annabta, Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabi sako da ke cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, a cikin aya wannan cikin suratul shu'ara aya ta 214 yake cewa kai kira makusantanka. So wa'annan shine ayat din. To wannan hadisin yana da matukar muhimmanci a gurin mabiya ahlul bait saboda suna kafa hujja a matsayin shine dalili mai karfi da ke nuna kan cewa manzon Allah yana rasuwa ba tare da wani bata lokaci ba Imam Ali ne zai zamanto khalifa. So bari mu je mu duba me ya faru a cikin yana ranar din. To bayan bisa madogarorin tarihi da na tafsirin alkur'ani, bayan saukar wannan ayatin a shekara ta uku bayan hijira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Imam Ali sallam da ya shirya abinci, sa'annan kuma ya gayyaci 'ya'yan Abdul Muttalib saboda su zo wannan taron din saboda isa musu da sakon da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da yi. To wanda a cikinsu mutane suka sun kai mutum kusan 40, wanda a cikinsu akwai Abu Talib, akwai Hamza, akwai Abu Lahab. So sai aka ruwaya ta zo kan cewa abincin da aka dafa a wajen ta zamanto ba za ta isa al'umma ba, to amma saboda karama da mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto abincin ya ishi kowa da kowa. Wannan da ƙarshe Abu Lahab ya ce ai Muhammad ya yi amfani da tsafi ne, wannan da maganar da ya sa taron kenan ta watsi. So ba washe gari ba za Allah sake ba Imam Ali irin wannan umarnin ya sake ya shirya abincin ya gayyace su suka zo, shi ma dai haka taron ya watse ba a samu ansar da wannan sakon ba har zuwa rana na uku. To a rana na uku ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba san gama ci abincin suke ce musu ya bani Abdul Muttalib inni wallahi ma alamu shabban min al-arab, yace ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib lalle ni wallahi ban san wani matashi daga cikin larabawa ba ja'a qaumahu bi afdal mimma ji'tum bihi, wanda yazo da wani abu wanda yazo da wani abun da yafi wanda nazo da shi. Inni qajitukum bi khairid dunya wal akhirah, lalle ni nazo muku da alkhairin duniya da lahira. Wa qad amarani Allah ta'ala an ad'ukum ilayhi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da na kirawo ku zuwa ga wannan abin din. Fa ayyukum, wannan wajen na da matukar muhimmanci, fa ayyukum yu'aziruni, shin waye ne a cikin ku zai zama to misali waziri na ala hadal amr, akan wannan lamari, ala an yakuna aki, bisa wannan idan ya da wannan zai zama to dan uwana,
huwa khalifati fikum, kuma ya zamanto khalifa na a cikin ku, ma'ana idan bana na sai zamanto shi ne. So da yawa a lokacin akwai surwa da suka zo kace Imam Ali ya kokarin ya gari ya tashi, sai mai manzon Allah ya zaunar da shi saboda a ba wasu dama, sai ya sake faɗa, sai Imam Ali ya kokarin tashi, sai manzon Allah ya ce zauna. Haka aka yi har na uku, sai manzon Allah ya ce to ku sani kan cewa Ali yanzu shine dan uwana kuma waziri na kuma a cikin ku. Ga matanin nan, bari in kai kan matanin to manzo kan ban gane manzo kan matanin din ba, to amma abin da ya faru kenan a ƙarshen wannan din. Ban san bidiyon ne tsauri saboda ya yayi tsayi saboda mutane ya zamanto kuma an rike lokacin sosai. To da wannan muke cewa wannan ya zamanto babban dalili ne zamanto wannan Imam Ali ne zamanto khalifar manzon Allah bayansa, ba tare da ma an tafi kada kuda ba. Wato manzon Allah ma kafin ma ya fara da'awar ma ya riga da ya zaɓi khalifarsa. Da wanda muke cewa a tare mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.